Sunana Ibrahim Na'ibi, wanda aka fi sani na da Walid. Waɗansu mafi aksarin wanda muka taso tare suna kira na Mu'azzam, amma dai sunan wanda aka fi sani na da shi shine Walid. An haife ni a Kurna, na taso a Kurna, na yi makarantar Goburawa, na yi sakandare a JSS Tudun Bojuwa, na fara zuwa Foli. Yanayin aiki na ya hana ni na haƙura da Foli. Na fara sana'ar ɗinki lokacin ina SS2. Sana'ar ɗinki ta ba mu nasarorin da ba za mu iya ƙirga ba. Sana'a ce mai mutunci, mai daraja idan ka ɗauke ta da mutuncinta da darajarta. Ba zan iya iyakance ma nasarorin da sana'ar ɗinki ta bani ba. Na fuskanci ƙalubale da dama. Wani ka yi tunanin ba za ka iya wucewa ba, wani ka ga ma gaba ɗaya sabgan ma ta fita daga kanka. Amma dai mafi ƙalubale wanda na fuskanta shine na fuskanci ƙalubale a lokacin da nake matakin me zan ce kenan, nake matakin fara samun aiki na kai. Daga nan na fara fuskantar ƙalubale ga sunan dai da dama da dama. Ina zuwa makaranta allo ne lokacin baya, to akwai wani tela sunan shi Awwal tela, akwai wani ƙaninsa yana yin ɗinki. To inda mafi aksari in na je wucewa ina ganin sa yana yin ɗinki, to abin hakan yana bani sha'awa sosai. In na dawo gida sai na yi wa mamanmu magana, ta wayata magana ta kawo ni wajen aiki. Kuma abin da ya bani sha'awa na fara ɗinki shine mafi aksari zan ga tela, inda mutum aka ce tela ne shi yana yin ɗinki, zan gansa kullum cikin tsaf-tsaf baya da ƙazanta. Wannan ya jawo ra'ayina na fara ɗinki. Gaskiya ni mafi tari kayan aiki na shekarun baya a yanzu dai ba a cewa komai. Dama ni ba na iya iyakance wai kayan aiki nawa na siya ko guda nawa na siya. Kawai ina siyan kayan aiki ne da dama da yawa. Amma dai gaskiya yanzu mun fuskanci tsadar rayuwa, mun fuskanci hauhawar kayan farashi na aikinmu. Amma ni hakan ba za a ce dai komai ba sai godiya ga Allah. Shawarar da zan ba matasa ita ce, a matsayinmu na matasa masu tasowa, kamata ya yi a ce mu sani cewa ba wai a ce babana ne wane ba, in zamana ni ne wane ya fi komai. Sannan mu sani mu rayuwarmu ta fi hatsari akan rayuwar manyanmu, saboda su manyanmu sun yi sun wuce wajen. Mu rayuwarmu tana buƙatar a ce yanzu mun tsaya mun gina mai gobanmu. To ta yaya za mu gina gobanmu? Sai mun yi juriya, mun jajirce, mun yi haƙuri. Dole sannan za mu iya gina gobanmu. A age ɗinmu ne ya kamata a ce mun tsaya mun san me gobanmu za ta haifa, ba mu tsaya muna biyewa son zuciyoyinmu ba. Burina akan sana'ar ɗinki, ina so ya zamana duk wanda yake ƙarƙashina a sana'ar ɗinki ya zamana abin rayuwa ba zai mai wahala ba, insha Allah. Muna sai da ɗinkakkun kaya, sannan mutum ya kawo mana, muna yin saving ɗin kayan mutum a cikin leda kamar yadda kuke gani haka da waɗansu ma'anan. Sannan ga irin yadda muke sai da ready made, yanayin ɗinkinmu ba, yanayin aikinmu gashi nan, insha Allah. A yanzu dai still ya ɗinkin maza muke yi,
na mata in ya samu ba mafi aksari muka fiye yi ba, amma shi ma nan muna ta shirye-shiryen in Allah ya yarda zuwa ɗan lokaci kaɗan za mu fara shi. Shekaran mu 7 da koyo, daga koyo zuwa matakin da aka kawo yanzu, shekara 7 insha Allah.